Badawa. Oh, mi love me only last jati. Ke. Ni fa yaran ne ashe ni. Tun sa kin ce da safe ke min yare. Oh, na fa man zagi. Oh, ole ni o. Anti to mi. Oh, mi love me. Ko dan kin ga ban yi zaman Lagos ba. Na dauko ki a gidan tuwo gidan solo. Na aure ki. Kin ji yare shine zaki zage ni ko? Oriyo ba. Oye jaro lórí burúkú. Ole lásán jati. Nta man se nu. Oya. Kai. Na nan da Allah zaki sha mamaki. Idan ban ma ka miki hannu ba Allah tsine mu. Ko to man se na nu. Oriyo ba je. Baje. Jati. Ni na tijani. Nta man se na nu. Na Cubanta. Bukan mata baki. Ta ka kare ne kana da batsalin. Zuba da yawu, hada da yawu ka. Shafan batsalin a nuna. Ba ka mata. Nta man se na nu. Ore meje. Za ta yi sai ba ka nan ta mu. Kina sha da kawo shi. One star da iska. Ai dan ni kina cin mutunci na. Dana ba zai ci mutunci na ba. Ko? Waske ɗaya mutunci na. Isla be dare no mantonsi. Ban wasa mai dahiru. Man ce miki sunan shi kenan dahiru. Waske wallahi yaro nan da kulba da kafa. Ban shi. An zage shi. Masifa wacce ce mu iya ba. Bala'i. Na ko miki ne ni. Ko to ba fulo. Na ina mun daga kai. Inti mi e ma ti o se loni o mo. Kai. Mara da ke. Wallahi sai Kilor kore. Kai, kanka kashe shi. Haba, hankuri. Iwani gan. abokina za ka shage? Hankuri. Ka ci mutunci da mutunci abokina? Shake shi. To shi kenan. Wadu! Na mana. Kai, la. Wannan yaro na ne kuwa? Kai, ɗana ne kuwa? Ina ga anya ba ai aron hannu ba. Ni fa na ga yarinyar nan fita take da dare. Na rike da Allah naga hawa take zuwa. Sabu kudin da ake bani. Allah. Wallahi tallahi Do sakanni. Wariya bage. Kai dan shege hankuri. Ina daga san jani mana. Ka sani. Kai. Ina ruwa sai. Hankuri dan shege. Ka sani mana. Wadu. Maryam, wanki zaki? A'a, dauraya nake. Maryam, tun ɗazu na fahimci niyyarki. Don Allah Maryam, kake tafi ki bani. Ki min lamarin kwana 2, ne alƙawarin zan cika miki burinki. Amma dai ka san da gata na ko? Dan me zaka mai da ni a aiki? Ni da nake ma wasu gatawa. Dan haka, kamar matsa da kusa da ni, da ni tafiya zan. Maryam, Ubangiji ya halicci alƙawari ne saboda ya san mu yan adam ba lalle bane mu cika. Maryam, kake rusa abin da kika dade kina ginawa. Kwana 9 fa kawai kika yi. Dan Allah dan Annabi ki min lamunin kwana 2. Na rantse da Allah zan cika miki burinki. Amma idan lokaci kar ka sake ka ce zaka tsayar da ni. Na yadda. Haba Maryam, to ki dan zauna mana dan Allah, bai kamata ki ta tsayewa tsaye ba ko? Ya hakuri da Allah ki zauna. Yawwa, ko ke fa? Wallahi da kika ce zaki tafi. Zuciyata wani bugun tara kike. Dan Allah ki saki ranki ko ni ma na ji dadi a cikin zuciyata. Da ka dauke ni da muhimmanci, da tun farko baka mai da ni a aiki ba. Amma ba komai. Ka je kaina yana min ciwo. In na fito sai mu haɗu. Ka je sai an jima. Kaina ya fara min ciwo. To ba da amuwa Maryam, yadda kika ce haka za a yi. Na baki lafiya. Zagon ƙasa ne.